shirin da za mu kawo muku nan ba da jimawa ba daga kamfanin Yusuf Zamani Rako. Wayo Kashmir. Sai ta yi kamar a shirin fim nake ganin ta. Wannan shiri ne na musamman. Shin ka san daga inda muke kuwa? Ina ko zan sani sai kin faɗa. To amma da gani Bigam daga tsarkakakken birni take. Bigam. Kai ji mana fitu zai zama wani iri fa idan har ta kwanta a kusa da mu. Wallahi dai ina ganin hakan kamar bai dace ba. Abadan wace karka damu ita ne maka mai yarwa take a gare ni. Baka yi da imani na bane? Kai budurwa ta ce fa. Ji nake kamar zuciyata za ta yi bindiga. Wai dan Allah dama haka so yake a zuciya? Kaɗan ma ka gani. Baramin. Sunan wannan zazzafan shirin kushi. Ya auren Malam Chadarangam. Dan gidan Malam Satiyam ne. Kai? Yaro na dai yana bidar diyar ku. Dan haka kada ku dakatar da wannan amurai. Idan fa har suka yi aure da akwai abubuwan da za a samu a cikin auren su da ba a samu a sauran auratayya. Ya kamata mu tabbatar da duniya dangantacce alaƙar da ke tsakanina da kai, kaji ko? Wannan sabon shiri ne wanda ya kunshi tarin shakwakiya. Lallai kada ku bari ya ba ku labarinsa. Me yasa karfe min kofa ne? Ina san ba rufe miki kofa ba. Kawai dai na dan turo ta ne. A koda yaushe a gidan ta bace yake, amma ga yadda take farin ciki a wurin aiki. Ka sha barasa ne? Madam, ya kamata dai mu nuna musu madakatar su. Kin gaji mana, dan tsaya. Nakan ji babu daɗi a duk lokacin da nan nisanta da kai, amma me yasa kake bata min rai? Na daina bata miki ran masoyiya. Ai tun da kai aure ga baki dai ka dauko kanka aiki, yanzu sai ka mai da hankali akan rayuwa. Yanzu duniya za ta tabbatar da ni nagartaccen miji ne. Tsawon shekaru amma babu abin da ya sauya. Haba Aradiya, dan Allah ki kyale ni. Kenan kana son daina ma magana? Kawai dai ina so ki dan bani iska ne dan Allah. A duk sa'in da na tambaye ka abu kana yi min faɗa ne, har ma tsoron yi maka magana nake. Ta ya masoya za su rayu babu farin ciki a tsakaninsu? Mama ya kamata da ke jina jin tsoron komai, a domin kowane dan adam na da irin fahimtarsa. Bahaushe ya ce fahimta fuska ce. Kushi! Yana nan ta fannin ba da jimawa ba da ingantacciyar fassarar Yusuf Zamani Rako! Bar zazzafar fassara! Ƙarfin kuɗi da na ƙwanji ba su ne jarumta ba, idan kuma kai su ka ɗauka to zan gimtse. Kana wani kafafa, ji kake ban san komai ba? Me na wani? Faɗa min, me kika gano? Lallai kada ku bari a ba ku labarin wannan zazzafan shirin. Ba wai iya ado zaki yake sarki ba a cikin garin ma sarki ne. Na fi ƙarfin ku. Lallai a cikin wannan shiri akwai ɗaukin badani. Na sani so ba a yi masa dole. Kana kuma san ba a iya sarrafa shi. To ya kuji wannan ɗin? Lallai kamfanin Yusuf Zamani Rako mun yi muku fassara ta musamman a cikin wannan shirin. Kana tsammanin za ka iya ɗaukar raina ne? To ka matsa kunamar idan har ka haifu. Zan zo har nan in kashe ka, kuma na bewa karnuka naman kamar amfani. Sunan wannan zazzafan shirin wakili. Ubangiji baya kyale mai zalunci. Ya kawo shi a matsayin maganin ku. Ina alfahari da yaro na. Baba idan ba za ka iya ba, ka bari in cinye namansa. Ni ne ajalinka. Kada ku bata da sunan wannan zazzafan shirin wakili. Ni wakilin al'umma ne.